aka kai ma Honorable Mustapha Salihu na nada ka sa'in Adamawa. Sani fa wannan nauyi ne aka tsora muku, saboda haka dole ku haɗa kai da ƴan uwanku da ke riƙe da sarautun gargajiya da kuma ƴan majalisa ta don ci gaban masarautar Adamawa, jiharmu da ma ƙasarmu baki ɗaya. Don haka ina kira a gare ku ku zage dantse, ƙara himma wajen tsare mutuncin wannan babban matsayi da Allah ya ba ku.